ويلزمون اللوما صلوا عليه وسلموا تسليما أمن أبا جهل فكل جاهل لما الإقامة وهو سار راهل وإلى لصاحب قريب واصل ويكون بها النبي أليما صلوا عليه وسلموا تسليما كما الجليد من الرلال وآرفا وأتراه من بحر الجوارة جارفا ومن الهداية آريا آرفا لم يعرف الهادي فعاش بهيما صلوا عليه وسلموا تسليما تالله إلا لقوه أحسن حالة ممن سوى بالهاشمي جهالة ولقوهم وأعظم حرمة وجلالة ممن يرى من عليه محروما صلوا عليه وسلموا تسليما الجلالة كذبته وسلمت كشفت له أسدت عليه تعلمت فأجابها وكذا البقيل قد انفلت فأجره لما أكان ظلوما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا الصراط بالعدل والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتنان العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الوجود سيدنا محمد الفاتح للأغلب والخاتم لما سبق ناصر الله كلا بلادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا غارة الله يهلي أقدم رفضوا وشتتي شمل أقوام قد اختلطوا والله أكبر سيف الله يقدهم كل ما قتلوا في راين أبدوا كفاني شرور الجن والإنس ما النفا دج البغي والأسراء بالنور مصطفى كفاني مكر الماكرين وقيدهم قف الدر الباساء عني والجفا والزمن الذكر الحبيب ومدعو عليه صلاة الله ما شارق الخفا عليك صلاة الله ثم سلامه تقيني شر الفقر والجهل والوهم عليك صلاة الله ثم سلامه تقيني شر الدين والشؤم والغمم عليك صلاة الله ثم سلامه تقيني شر البغل والهرس والبرم عليك صلاة الله ثم سلامه تقيني شر السهر النافس النفس عليك صلاة الله ثم سلامه تقيني شر السهر كان نافس رفعت إلى دها الأمين شقايتي ولم يلفظوا شكاوى إليه فلم يشكي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. yan uwa masu albarka a gari mai albarka a rana mai albarka a wuri mai albarka a cikin mutane masu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu girma jagorori a cikin harkar Allah, a cikin fannin tahdif, a cikin hukunta mutane bisa abin da Allah ya dora mu a kai, da ‘yan uwana almajiran Shehu Tijjani, ‘yan uwana almajirai ƙanana kolawa irina, afuwan kowa manzon Allah dalilin annabi kowa ya zo nan gurin. Kowa manzon Allah ya san shi da sunansa, da sifarsa, da mukaminsa. Bakina ba zai iya lissafowa ba saboda kasantuwar a zahirin jiki ni ba ko ne a nan gurin. To alhamdulillah ‘yan uwa, kamar yadda muka sani a irin wannan filin taro mai girma wanda aka shirya shi
dan manzon Allah wallahi kamata ban yi san tashin cewa abu a gaban wayannan manya-manyan bijimai ba, amma alhamdulillahi kamar yadda muka sani Ɗariƙar Shehu Tijjani aikin soja ne. Idan aka ce go kill your father sai dai ka ce yes sir banu. Wala Shehu Ibrahim yana faɗa yana cewa Badir ina shara tusif. Fatan da an yi izini manyan ka suka yi izini ya kamata ka yi abin da suke so. Ina sani ban isa in ce ba, amma abin da suke so su ce watakila in sun ga dama in zama bututu abin cewar ya fito daga bakina. Ina neman afuwa don wallahi ban isa ba, amma kamar yadda muka sani duk wanda ya zo nan gurin ba ya zo don a tattauna ya za a yi kasuwancin mutanen Fatakot ya ci gaba bane, ba kuma an zo don a tattauna ya mazajen da ba su da aure a Fatakot su yi aure bane, ba an zo a tattauna yadda wani dai abin rayuwa ba dan shi aka zauna a nan gurin ba. Mutum ko ya sani ko da wata bukata ce ta kawo shi, ya sani anti bukatar shi ne Annabi Muhammadu, da wanda ya kama gurin, da wanda ya kawo kayan sauti, da wanda ya gayyaci kowa ya zo shi dan Annabi yayi. Ya rage naka idan ka zo ba dan manzo Allah ba, kai ma dan Annabi ka zo sai dai in baka sani ba. So irin wannan guri ne wanda yake an taru dan Annabi Muhammadu. Babban burin mutanen da suka taru a nan gurin shine su ji yaya manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kullum yan uwa da malamai da mu shehunai a kadirai suke ta faɗa, manzon Allah baya faɗuwa, amma ina yawan faɗan wata magana. Idan muka taru a wannan gurin muka ce za mu yi ta maimaita sunan shugaba sallallahu alaihi wasallam, ai ta ya rasulullah ya rasulullah, to wallahi sai an ƙara ma wa'insu ba na taji, batir ɗinka sai ya cazu. Saboda me? Saboda ai abin da kake so ne, baya buƙatar sai an yi maka wani karatu ko an gaya ma wani abu da baka san shi ba. Amma dai alhamdulillah, kuma yadda nake yawan magana a majalis, Allah da ya halicce mu a wurin mu dole ne san Annabi Muhammadu. Ko mutum ko ya sani ko bai sani ba, kai da mutanen duniya za su gane wanda ma bai sallama wa addinin musulunci ba ya kamata ya so Annabi Muhammadu. Amma a musulmai ma sai kaga ana samun iskali. Ma dai alhamdulillah, shi san manzon Allah abu ne wanda Allah ne a Qur'ani ya gayyaci duk wani mai imani ya zo ya yi shi. Allah yana gaya mana a cikin suratul Tauba, yake cewa qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktarattumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasuli wa jihadin fi sabilillahi, sai Allah ya yi ga tsaya wurin, sai ya ce fatarabbasu hatta yati Allah bi amri wa la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ya lissafa duk wani dalili ko wani abu da ɗan adam yake so guda 8, tun daga kan mahaifiyarka, mahaifinka, ɗanka, mijinki, matarka, kowa da kowa Allah ya lissafa su sai condemning ɗinsu, sai ya kawo wasu abubuwa guda 3. Ya ce idan ka fi son wancan 8 ɗin da san Allah, da san manzan Allah, da san ɗaukar kalmar la ilaha illallah, Allah sai ya ce ka je ka zauna ka jira, kamar ka tsere Allah ya auren. Wani yana yin abin ba za ka bari ba, oke to ci gaba, ka gane irin abin ka san za a haɗu. Allah ya yi ka sai a wurin. To ƴan uwa, Allah da ya ce mu zo mu bauta masa ko mu zo mu so shi, sai mu koma cikin suratul Baqara, sai mu duba da Allah ya yi kiran a zo a bauta masa, sai da ya kawo evidence da proof da hujjoji, sai yake cewa ko ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna allazi ja'alakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an
fa akhraja bihi min as-samarati rizqan lakum fala tas'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Allah ya ce ya ku mutane ku zo ku bauta min kamar an tambaye Allah to dan me zan bauta maka, sai ya ce saboda ni na halicce ku wanda shi da min qablikum tun gabanin babu. Allah ya ja'ala lakum al-ardha firashan kuma na sa kasa ta zama abar tattala a gurin ku gurin rayuwar ku. Duk abin da za ka yi huda ka yi sara ka yi gini ka yi shuka ka yi duk abin da za ka yi ban taba ce maka ta gaji ba. Haka Allah ya ajiye ta kawai. Idan kana kan bishiya ba za ka ji daɗi ba sai ka sauko ƙasa, kana taɓa ƙasa ka ce kai alhamdulillah na ji daɗi. Kana tsaye ba za ka ji daɗi ba sai ka zauna, kana zauna ka ce wash na ji daɗi. Kana zaune ba za ka ji daɗi ba sai ka kwanta. Allah ya mana wannan. Ya sa sama ta zama rumfa, baka taɓa jin inda aka ce a kawo contribution na siminti ko na wani abu a tokare ta ba, haka kawai Allah ya ga dama ta tsaya. Kuma bai taɓa barin wani abu ya faɗo daga sama ya cutar da mu ba, saboda ikonsa a gare mu. Yasa kuma ruwa yake zubowa daga saman ya zo ya tarar da ƙasar. Idan ruwan ya zubo ya tarar da ƙasar kuma, arzikinmu na abinci da tufafin da muke sawa da magungunan da muke sha idan bamu da lafiya duk daga ƙasar yake fitowa. Kuma duk duniya babu wani abin da ya kai noma riba. Ko kasuwancin haram ne, ba abin da ake samun riba a cikin kamar kasuwancin da zaka je ka ba Allah ka jira ya baka. A ka'idar Allah idan ka binne masara kwaya ɗaya, idan da zai baka 100 ko 50 sai ka ji mutum yana tsaki yana kai wani gona ba ta yi kyau ba, saboda mai ka saba idan ka ba Allah ɗaya in return zai baka dubunnai ne. Mun sani idan ka shuka masara kwaya ɗaya sai ka ta yi kyau irin mai goyo 3 nan ko 4 kuma ta yi kwari ta ji taki ta samu noma sai ka samu dubunnai. Wannan da hikimar Allah ne. Kuma da za ka ɗauki buhun shinkafa yanzu ka je ka shuka shi a gona, in ya samu guri mai kyau Allah ya ce mai kyau ya kyau sai ka samu buhu 100. Amma idan Allah ya baka buhu 100 na shinkafa, ba 100 ya baka ba, buhu 300 ya baka, amma sai ya ɓoye 200 a cikin 100 saboda kar ka sha wahala a gona. Sai ka zo ka zuba a tukunya sai wannan buhu 100 su dinga fitowa, buhu 200 su dinga fitowa daga cikin 100. Saboda me? Saboda Allah yana son mu da yan uwa. Wanda ya mana wannan dole mu bauta masa. Sai ya zo ya ce mana mu so annabi Muhammad. Shi kuma Allah kamar yadda ya baka wasu hujjoji a can, haka a kowane irin lamari Allah sai ya kawo ma dalili. Saboda dan adam baya soyayya ba dalili. Dan adam baya soyayya ba dalili. Dan adam yana son mutum mai karfi, yana son mutum mai baiwa, kana son mutum kyakkyawa, kana son mutum mai haƙuri, kana son mutum wanda ya kyautata maka. To duka wannan abubuwan Allah sai ya tattare ya ba wa annabi Muhammadu. Wallan mu shi Ibrahim yana cewa ya ba wani annabi, annabin kuma kowaye shi, sai da Allah ya duplicate din abin ya ninninka shi ba adadi, ya ba wa manzon Allah kuma ya zo ya ba shi abin da ma bai san abin ba. Al'adar ɗan adam yana son mutum wanda ya kyautata masa, dole ne mutum yana son wanda ya kyautata masa. To ƴan uwa, duk duniya ba wanda ya kyautata mana in ba annabi Muhammadu ba. Kyautata wanda manzon Allah ya mana wallahi ba za mu iya saka masa ba dan annabi Muhammadu ba. Duk duniya ko dinnan gurin kowa dan wuta ne wallahi. Manzo Allah ya cire mu daga shiga azabar jahannama. Idan da ba dan shi ba, in kaga mun kubuta daga shiga wuta sai in dai wanda ya mutu zai dawo. Manzo Allah ya zo ya tsame mu ya kai mu shiga gidan aljanna. Kana jefa kaba a gidan aljanna zaka ji an ce maka khuludun bila mautin, dawama ne babu sauran mutuwa. Rizqun bila faqarin, arziki ne babu talauci. Sihatun bila maradin, lafiya ce ba a jinya. Shababun bila haramin, kuma kuruciya ce ba a tsufa. Dalilin annabi Muhammadu.
bayan wannan yan uwa ba dan sayyidina rasulullahi ba kowa shege ne. Manzon Allah ne yazo da aure har zaka gane wani babana ne ni kuma ɗansa ne. Ba dan manzon Allah ba babu wannan fa. Yan uwa me yake rudar bawa zai tafi wani wuri yin soyayya ga Annabi Muhammadu? Idan kyautatawa ce sayyidina rasulullahi ranan da zai yi wafati Allah ya cewa manzon Allah dan sakon ya fi karfin Azra'ilu. Allah ya ce wa sayyidina rasulullahi kana so a ɗauki ranka ko baka so a fasa. Suna tare da Azra'ilu. Sai manzo Allah ya ce ina Jibrilu. Sai sayyidina rasulullahi ya ce sai Azra'ilu ya ce Jibrilu yana can sama ana mai ta'aziyar ka ya rasulullahi. Can an jima sai Jibrilin ya zo. Da ya zo ya ce ya rasulullahi aljanna ta yi kwalliya tana jiran sauƙaƙa ya rasulullahi. Ya ce ba wannan nake so in ji ba. Ya ce to mala'iku sun yi sahu suna jiran zuwan ka ya rasulullahi. Ya ce ba wannan nake so in ji ba. Ya ce to Allah ya yi alƙawarin al'ummar ka ce za ta fara shiga aljanna. Ya ce to sadakata yanzu na yadda a ɗauki raina. Wanda ya mana wannan ya zama dole mu so shi. A ranar gobe tashin alkiyama wata rana manzan Allah yana gaya wa sahabbai Annabi Ibrahim zai zauna a hannun dama shi kuma sayyidina Rasulullahi zai zauna a hannun hagu. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi ai dama ta fi hagu, me yasa zaka zauna a hagu? Annabi Ibrahim ya zauna a dama. Yace wannan damar ranar ta tafiya aljanna ce, hagun kuma ta tafiya wuta ce. Shi kuma Ibrahimun ba zai iya hana a tafi wuta ba, ni ne zan zauna a hanyar tafiya wutan. Duk wanda aka bashi sakon tafiya jahannama manzo Allah ya dinga kawo tafi aljanna, kawo tafi aljanna, kawo tafi aljanna, har cikin wutar sai sayyidina Rasulullahi ya shiga yana ceton bayin Allah. Maulana Shehu Jibril radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin littafin sa Nawafil Idriya sharhin da yayi wa Ishiriniya, yake cewa wannan ranar ko shedan in Allah in manzon Allah ya ce a masa afuwa sai an masa. Ko shedan in Allah ya in manzon Allah ya ce ya Allah a masa afuwa sai an masa. Saboda me? Saboda wala sawfa yudika rabbuka fatarda. A sannuko zamu baka dukkanin abin da kake so ya Rasulullahi. To Allah ya bawa Annabi Muhammad har abin da bai tambaya ba. Wato cikin kyautatawar da sayyidina Rasulullahi ya mana, wata rana yayi Isra'i da Miraji. Ya tafi gashi nan Shehu Ibrahim yana cewa wasara yashqul hijuba duna muzahimin la kadimun illa tasanna itu. Manzo Allah da ya tafi gashi nan a cikin Qur'ani summa da lafata da lafa kana qaba qausaini au adana. Manzo Allah ya je inda suka yi magana da Jibrilu. Manzo Allah ya ce Jibrilu mu je mana, ya ce ya Rasulullahi ina wuta nan za a shafe ni. La ilaha illallah. Manzo Allah ya ce wa Jibrilu cikin izini na ni sayyidina Rasulullahi ka ƙara taku 40. Jibrilu a wannan taku 40 din da yayi ya ga wani mala'ika, sunan mala'ikan Miɗaɗa Rus. Gefensa haske gefensa raba. Yana tasbihi. Manzo Allah ya tambaye Jibrilu, yace Jibrilu wannan mala'ikan fa, yace ya Rasulullahi ba dan albarkacin ka ba ni ma ban taba ganin sa ba. Subhanallahi. Nan dai sayyidina Rasulullahi ya tafi, Jibrilu ya haka yace kai ya Rasulullahi ban taba ganin mutum mai baiwa irin ka ba wallahi. Jibrilu fa. Manzo Allah ya ce Jibrilu ko kana da wata alfarma da kake so yau ni sayyidina Rasulullahi in baka? Jibrilu ya ce shikenan ya Rasulullahi, maganar da kakanka ya gaya mun Annabi Ibrahim ta tabbata. Dama lokacin da aka jefa shi cikin wuta na je na tabe shi, sai ya ce a Jibrilu me ya faru? Ya ce Allah ne ya aiko ni in zo in tare ka karka fada. Ya ce Allah ne ya san da ni? Ya ce amma ilaika fala,
sanin da Allah ya yi cewa ina cikin wannan halin ya ishe ni ga barin taimakon ka Jibrilu, ka kyale ni in shiga duk yadda zan shiga, Allah da kansa ya taimake ni, amma abin da ka mun nagode, insha Allah a zuri'ata sai an samu wanda zai saka maka. Shi ne ran da manzo Allah ya gaya masa yace shikenan magana daga kanka yi mun ta tabbata. Saboda Jibrilun bai san waye shi ba sai dalilin Annabi Muhammadu. Allah yake gaya masa kai amintacce ne kuma kai mai karfi ne, ma'a'in san ma'amin. Dalilin matan Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya tafi ya je can inda ya je tsantsagoran surar zatin tajallin abin yayi tajalli, manzon Allah ya ganshi a gani na zahiri da wannan idaduwan nasa na nan duniya. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwal hadha wara'in ji shehu Ibrahim. Ko Shau yake cewa ai manzon Allah ya ga ubangijinsa da idan dinansa na nan duniya da surarsa da wannan jikin da ake rayuwa da shi tare da sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru. A gurin da manzon Allah ya je fadar sai ya ce attahiyatu lillahi. Duk maganar da na taho din nan yanzu zan zo muhallin shahidin da nake so in faɗa na kyautatawar da sayyidina Rasulullahi ya mana. Yace attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi. Sai Allah ya ce masa assalamu alayka ayyuhan nabi Muhammadur Rasulullahi. Sai manzo Allah ya duba ya ga dirsi duk wahala ko ta yaya mu ba za mu iya zuwa wannan gurin ba, sai ya tattara mu gaba ɗaya sai ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Gaba ɗaya sai manzo Allah ya iso da mu gurin. Wanda ya mana wannan ya zama dole mu so shi. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam. ranan da yayi wani aikin haji tun safe yake addu'a yana ya Allah ka taimake ni ka ban ceton al'ummata. Sai da Allah ya ce ya Rasulullahi laifin da yake tsakanina da su na yafe musu, amma laifin da yake tsakaninsu da junansu ban da wannan. Manzo Allah ga dare yayi ya tafi gida, ga nisan tafiya, ga ba a yi bacci ba, ga ba huta ba. Still manzo Allah kwana yayi yana ya Allah ka taimake ni laifin da yake tsakaninsu junan nasu ma ka ban cetonsa. Sai da Allah ya ce masa na yadda ya Rasulullahi. Wanda ya mana wannan ya zama dole mu so shi. Wata rana Annabi Muhammadu ya zo zai yi lahiya sai ya yanka rago guda biyu, ya ce wannan ragon hazali Muhammadin wa ali baitihi, na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shi da ahalin gidansa. Ya ce ɗaya ragon kuma hazali fuqara'i ummati ila yawmil qiyama, na al'ummata ne talakawa tun daga yau har ranar ta alkiyama. Idan ka zo za ka yi lahiya baka samu damar kayi ba, manzo Allah ya ce ya maka, kai ka san wacce maka ta fita ka. Annabi Muhammadu wanda ya mana wannan ya zama dole mu so shi. Wata rana za a tafi wani yaki, aka ga sayyidina Rasulullahi yayi tafiya, yayi sujada, yayi addu'a, ya dago, ya sake tafiya gaba, yayi addu'a, ya dago, ya sake tafiya, ya sake yin wannan sujada, yayi addu'a, ya dago. Sabai suka ce ya Rasulullahi me ya faru? Sai manzo Allah yake ce musu Allah ne ya kasa al'umma ta gida uku, ya bin ceton kashi ɗaya, sai ne sujadar godiya, saboda ya ce la in shakartum la azidannakum. Sai ya ƙara mun kashi ɗaya, sai na sake sujadar godiya, sai ya ƙara, da na sake yi sai ya bin ceton al'ummar gaba ɗaya. Annabi Muhammadu wanda ya mana wannan ya zama dole mu so shi. Wato ƴan uwa, idan dan kyautatawa ne bawa yake son wani ba manzon Allah ba, to ka bar shi, annabi ya fi kowa kyautata maka a duniya. Idan kuma dan baiwa ne, subhanallahi subhanallahi, idan dan isa ne a gurin Allah, Allah ne fa da kansa yake cewa manzon Allah ranka ya dade ya Rasulullahi. Ko wasu da suka yi laifi sai Allah ya ce me yasa kuka aikata kaza, me yasa kuka yi kaza, amma dai daga ƙarshe na yafe muku. Amma da manzon Allah yayi makamancin irin wannan, sai Allah ya ce masa afallahu anka ya Rasulullahi,
lima azintala. Ai ranka ya daɗe. Wai ai mun yafe maka amma me ma aka yi ne? Ranka ya daɗe, me an yafe maka amma me ma aka yi ne ya Rasulullahi? Allah da kansa, saboda girma irin na Sayyidina Rasulullahi, Allah ne fa da kansa yake tsarkake kansa da kansa zai iya tafiya da wannan bawa Muhammadun Rasulullahi. Subhanallazi asara bi abdihi. Waye abdu Annabi Muhammadu shine abdun mana ko ka san shi Sayyidina Rasulullahi idan ya kallo halittar Allah shi kadai ne sayyidu Muhammadu sayyidul khalqi. Idan ya juya ya kalli halar Allah kuma huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Shi kadai ne bawan Allah na hakika, duk sauran bayi sa ne Muhammadun Rasulullahi. Kasan arifai suna cewa ai samuwar halittar Allah ma daga tajallin Allah ne alwadudu, sai aka sadar ta alwadudu. Shi yasa wata ran idan kana karanta Qur'ani ko idan Allah yana ce maka ya ayyuhal ladzina amanu yartadid minkum ko kuma man yartadda ko riwayatin alqira'ata ne kan riwayatan man yartadda an dini fa sawfa Abdullah bin Ummi hubbuhum. Wai idan ya samar da mutanen suka kin abin da yake so sai kawar da su. Na ki kira da zaba abin nan ba. Sai ya kawar da su, sai ya kawo wasu wanda in suka zo za su mukamin me zai ba su, sai ya ba su mukamin soyayya. Wannan mukamin muke ta fata a cikin Allah ya samu a ciki. Allah ya mu da Annabi Muhammadu. Yan uwa, Allah ne da kansa fa yake tsarkake kansa da kansa saboda yayi tafiya da manzon Allah. Sarki ya tabbata ga wannan zatin shi da ya iya tafiya da wannan bawan nasa Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo ka kalli cikin Qur'anin gaba ɗaya sai ka ga ayyaban manzon Allah yake a ciki. Ko walan mushay barami na cewa salli ala man ummaru lam yadrihi wasuwaru min nurihi wasuwaru madahu lahu min al-ali. Wata rana na ziyarci Maulana Shehu Musa Kalla Kurna wanda sahabin Shehu Ibrahim ne, kuma yadda mutane suka sani kuma almajirin Shehu Manti zangon bare ne. Yake cewa wannan baitin na Shehu Ibrahim kwaya ɗaya, salli ala man ummaru lam yadri wasuwar min nuri wasuwar madhulu min al-ali, yace tunda aka fara yaban manzon Allah har yau har gaba ba za a yi yaban annabi da kai wannan baitin ba. Yes. Saboda Allah ka yi salati ga wanda Sayyidina Umar ma bai san shi ba, to mu tafi gurin Uwaisul Qarni kenan. Sai a tabbatar maka Umar bai san manzon Allah ba. Ko manzo Allah ne da kansa ya tura su, da su suka kai kansu sai a ce kaza kaza. Annabi ne yace in ya zo ku ce gashi. Suka je suka ce ai kaza ce a kai ne Umarin nan da bai san Annabi Muhammadu ba. Yace kai ga Imam Ali ba kusa fa karamallahu wajahu, shi ake gaya mata bai san manzo Allah ba, wanda shi kanin Annabi Muhammadu ne. Tare suka taso da manzon Allah, shi a duniyarsa bai san kowa ba in ba manzon Allah ba. Tun kafin ya bayyana a zahirin jikin duniyar nan, shi sai na Aliyu bai ma san komai ba sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah Uwaisul Qarni yake gaya musu ai ba ku san sayyidina Rasulullahi ba, da inuwarsa kuka zauna. To kaga maganar Shehu Ibrahim. Yes. Salli ala man ummaru. Yes. Man ummaru. Kaga masu karatu za su iya fassara wannan da abubuwa da yawa. Lam yudrihi wasuwaru min nurihi, halittar Allah gaba ɗaya min nurihi sallallahu alaihi wasallam. Madahu min al-ali, kuma surorin Qur'ani suna yabo ne ga sayyidina Rasulullahi. Allah da ya kalli kan fuskar Annabi Muhammadu yace qad nara wajhika fi sama ya Rasulullahi. Ya kalli ya ji daɗin muryar Annabi Muhammadu yace ma yandiqu anil hawa. Ya kalli kan zuciyarsa ya ce ma kazabal fuadu ma ra'a nazala bihi ruhul aminu ala qalbi. Ya haɗa ƙirjinsa da gadon bayansa ya ce alam nashra laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Ya rantse da rayuwar sayyidina Rasulullahi ya ce la'amruka an Abdullahi. Ya rantse da jakadancinsa ko qul allazina kafaru lasta mursalan
kafirai suka ce ai ba annabi bane Allah da sauri yace yasin wal qur'an lakin innaka laminal mursalin yace wallahi ni na ku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah fa da kansa kace na wal asr annabi Muhammad wai in ba manzon Allah ba waye zai taba abin da baya motsi duk duniya sai ta san abin ku tittiran dabino manzo Allah yana hudu ba akan sai fasa sai aka je na kuka har malamai suna fasar kukan da kaman nishin rakuma ne ko kai abin nan mace tana aihuwa irin wannan kukan kowa yana ci ku tattara da bido manzo Allah ce me ya faru yace ya rasu da dan ka daina hawa kaina kana abin da kake yi yace to me kake so kana so in dasa ka a gidan da ba za ka kare ba masoyan Allah da annabi su dinga cin albarkacin yayanka ko kuma in tashe ka anan ka ci gaba da rayuwa a zahirin duniya har zuwa karshen ta yace ya rasulullahi na fito ka dasa na inda ba zan kare musu Allah sai yace na dasa ka yace na dasa ka kuma aka zo aka ta binne shi kuma aka yi mimbarin akai ya dai ci ribar in ji malami yace ya ci ribar dai to annabi Muhammadu fa sallallahu alaihi wasallam kututturan dabino ya taba shi duk duniya ta san labarin wannan kututturan dabino Allah ya bamu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah bai taba wani mutum bai daraja irin manzon Allah Allah bai taba mutum mai kima irin ta annabi Muhammadu ba wato abinda zai baka mamaki girman wani bawa ko wata halitta idan Allah zai faɗe su ko mala'iku Allah da zai yi magana akan sai yace inna Allaha wa malaikatuhu ko sai yace da Allah yace ni Allah da mala'ikuna ka ji maganar amma da yazo kan sayyidina rasulullahi yace la ilaha illallah muhammadur rasulullahi babu wannan walin auren an kore shi saboda ba abu ne mai bambanci ba a cikin Qur'ani wani malamin mu yana faɗa yake cewa idan kana maganar Annabi Muhammadu a Qur'ani sai ka rasa ina Annabi Muhammadu ina Allah yadda Allah yake cakuɗa lamurrukan shi da manzon Allah ya ɗebi tiyagas ɗin farko a duniya da ya watsa a kafirai ko shine tiyagas na farko a duniya manzon Allah ɗebi ƙasa da tafin hannunsa ko ya watsa a kafirai Allah ya ce ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama ya sayyidul wujudi ba kai ka watsa kasar ba ni Allah da ni da kaina ne na watsa kasar ko kuma ka ji inda Allah inda manzo Allah yayi mubaya'a da sahabbai za a tafi yaki ko a dawo suka daddora hannayensu akan na juna manzo Allah ya dora hannunsa akan nasu sai Allah ya ce allazina yubayyi'unaka fa inna ma yubayyi'una Allah yace waɗanda suka yi mubaya'a da kai ya rasulullahi ba da kai annabi Muhammad suka yi ba da ni Allah da ni suka yi yadullaha fawqa aydihim hannun Allah ne akan hannayensu Allah yana da hannu ne Allah yana da hannu ne Allah yana da hannu to yana da shi a cikin annabi Muhammad yake shi yace ba hannun manzon Allah bane hannun Allah ne annabi Muhammadu wai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan ba manzon Allah ba waye zaka ga idan aka taɓa shi ko ya yafe sai Allah ya ɗauki mataki wannan a wannan halarar fa babu ya kamata babu ban sani ba babu ni jahili ne babu ni mahaukaci ne saboda dabba ta san waye sayyidina rasulullahi wato ranar wata laraba wani raƙumi yana ta harbin mutane kaman zai kashe su yana ta harbin mutane kaman zai kashe su sai aka zo aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya samu raƙumin ya ce me ya faru me aka maka kowa yana ji a Madina ya ce ya Rasulullah sun yi amfani da ni tun ina saurayi na tsufa yanzu so suke su kashe ni ba za su bar ni rayu ba manzo Allah ya fanshi raƙumin ya ce ka je kai ta rayuwarka har lokacin da Allah zai cika waka a gurin ne subhanallah a gurin manzon Allah yake cewa tun daga saman al'arshi sama ta ɗaya har ta bakwai zuwa ƙasa ta ɗaya har ƙasa ta bakwai zuwa ta tassara manzo Allah ya ce babu wata halitta da take da ja
kake da inkarin ni annabi Muhammadin ni annabin Allah ne sai halitta biyu kawai daga mutum sai aljani. Wato abin da zai baka mamaki ka tambayi Halimatu Sadiya mana ran da ta zo ɗaukan sayyidina Rasulullahi a matsayin reno. Wato ta tsufa fa tana cikin wani yanayi na yunwa na rashin lafiya na firgici na kaza amma da ta shiga gidansu shugaba subhanallahi wannan gida ya kai gida subhanallahi ta shiga wannan gida da ta zo fitowa mijinta sai ya ce ke yarinya zo da Allah wata tsohuwa nan ta shiga je ki ce mata ta fito na dade ina jiranta ta ce ai ni ce la ilaha illallah annabi Muhammadu manzon Allah wato in ba annabi Muhammadu ba babu wallahi kai manzon Allah ake magana wai halitta har tana da san tana da wani lokaci da za ta iya ba wani abu ba manzon Allah ba to dan Allah a gaya mun ribar ai in kuɗi ne ko jin daɗi ko shagala ko daɗewa a duniya ko wani dalili ne ya sa mutum ya shagala ya bar manzon Allah to ka tambayi duniyar da ta wuce ta abin da za ka yi ba za ka yi rabin na wani ba maimaitawa ake yau ina suke amma dan Allah in aka ce muku ba shi Ibrahim a nan gurin za a yadda ka gani ko saboda me saboda ya so annabi Muhammadu wanda suka fi yawa a nan gurin su ne wanda ba su san lokacin da shi Ibrahim yake raye ba su suka fi yawa a nan gurin kusan 85 ko 90% ba ma duniya lokacin da Shehu Ibrahim ya yi wa fati ko amma dan Allah aka ce muku Shehu Ibrahim yanzu a nan gurin da za a zo a ce Malam Ayuba bai san Shehu Ibrahim ba sai ya tafi shi ba zai ji daɗi ba wallahi ka ai ana yi ko wannan abin da kai Ayuba tafiya yan fara wace wannan kai gaskiya baka san Shehu ba sai ga mutane ta zagin mutane ana rigima da shi to ka san Shehu ne baka san shi ba amma baka yadda baka san shi ba saboda ai ya san wanda kake so ka sani shine annabi Muhammadu la ilaha illallah wani ya jijjiga ni ta wani wuri ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani subhanallah to ai ba ma wannan ba Shehu Ibrahim yana cewa wa adri liman qad habbani kullama hamaini ila hadratul ula wa law kuntu ramisan ni Ibrahimu idan ka so ni ni barhama zan naɗe ma wannan tsawon tafiyar da ake ratsa dazuzzuka kafin a sadu da Allah ko saduwa da manzan Allah sai in naɗe ma ko kuma in ma ishara yanzu kawai sai in sada ka da annabi Muhammadu walau kuntu ramisan ko in ma ishara sai ka gane kawai ko mun sani yan uwa da yawa akwai wayanda in suka zo gaban Maulana Musha da Razumi kallonsa kawai suke sai samu abin bukata kallonsa kawai za su yi sai samu abin da suke bukata a'a wannan fa almajirin Shehu Ibrahim ne ko almajirin Shehu Ibrahim ne to wannan manzan da ake son shi a zama haka me ya kai ka ya rudar da kai ka bar shi ka tafi wani wuri sallallahu alaihi wasallam yan uwa idan dan girma ko isa a fadar Allah ne duk wanda aka ce maka annabi Muhammad annabi Adamu yayi kamun kafa da shi Allah ya yarda ya yafe masa laifinsa annabi Adamu an ce nan kowa ƴaƴan annabi Adamu ne ko to shi annabi Adamu nake magana shi baban kowa da kowan asan muna da yawa annabi Adamu kai muna da mugun yawa muna da mugun yawa amma ba ma gane ya Adamun yake kasan Shehu Man Tijjani na cewa Shehu Ibrahim shine Adamul Arwahi Adamun sun kasu biyu yanzu akwai Adamul Ajasadi akwai Adamul Arwahi Shehu Ibrahim kenan Shehu Ibrahim shine Adamul Arwahi saboda kasan rayuwa kala shida ce ko hadisin na Aisha cikin Bukhari ana Aisha radiyallahu ta'ala anha ko samitun nabi ko sallallahu alaihi wasallam al arwahu junudun mujannadatun fama ta'arafa min haythu ma tanakara min haythu ba to wannan hadisin shi yake baka rayuwa kala shida ce
akwai alamul zarri, akwai alamul arwahi, akwai alamul arhami, akwai alamul buruzi, akwai alamul quburi, akwai alamul barzaki. Alamul zarri ita ce tun Allah yana shi kaɗai babu komai. Daga ita sai alamul arwa. Ita ce ɗazu na ji wani ɗan uwa yana faɗa mun na manta waye kamar kai ne ko yake cewa ai mun yi wata rayuwa da shi ne a alamul arwahi. Shi yasa da muka zo nan muke maimaitawa to har maulidin nan sai da muka yi shi a can. Duk abin da aka yi a wancan rayuwar ruhi nan sai an maimaita ta. Ita ce alamul arwahi shine idan kun sani da mutum a can kuna zaman lafiya a nan ma haka za ku kasance. Idan kuma kun sani da shi a can yana inkarin ai sarki ba sarki ne, malam ba malam bane, alhaji ba alhaji bane, ka gane to a nan ma ba haka za a ci gaba. To dan uwa kai da kasan wannan mai zai daga ma hankali. Wani ina mamaki yan fara show za a gansu kullum cikin fara'a da annishuwa da jin daɗi. Wai kun san me dalili? Ba fa ba a musu laifi bane, ba kuma ba sa yin laifi bane. A'a in aka yi laifin an san mai laifin. In ya kyautata maka ma ya manta kai yayi wa, saboda in ba a bi'ar Shehu Ibrahim ko almajiran Shehu Tijjani ba wanda zai baka kuɗi, ya baka mata, ya baka gida, kuma ya ci gaba da girmama ka. Babu wallahi. Ya ina. Na yi imani da Allah in ba almajirin Shehu Tijjani bane mutum ya baka gidan zama, kuma ya baka mata, kuma ya baka kuɗi, kuma ya dinga durkusawa in ka fito. Kai ka san lissafin sai a gidanmu. Yes. Sai a gidanmu. Yes. Ni dai ina sha'awar wannan gidan. Allah ya sa dan gidan ne ni. Saboda kimar Annabi Muhammadu. Saboda aikin ne. Yau in dai aka ce mu almajiran Shehu Ibrahim. Yes. Ba mu ne mutanen Allah ba, dan Allah akwai saura? Babu. To wato ɗazu wani ya mun waya ba na manta waye, saboda yanzu wani abu ya shiga kaina. Yana ce mun yaya kyautata wa waɗanda ba musulmi, na ce ka kyauta musu. Na ce Annabi Muhammadu ne ya fara yi. Har yana ɗauka, akwai yaron sama da ya ɗauka kadimi, ya ittikazin wani yaro kadiminsa. Har da ma yaron kwana biyu bai zo yau manzo Allah aiki ba. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ina yake? Aka ce ya Rasulullah bai da lafiya, ya ce mu je mu dubo shi. Suka je gidansu suna duba yaron, gashi yana kokarin zai mutu. Manzo Allah na cewa ka shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Yaron sai ya kalli manzo Allah, sai ya kalli mahaifinsa, sai ya kalli manzo Allah, sai ya kalli mahaifinsa, sai mahaifin nasa ce abi Abul Qasim, kai biyayya ga Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Sai ya amsa, sai kalmar yana faɗa lafazar kalmatul akhira ko yana faɗa sai ya mutu. Sai manzo Allah ya fito yana Allahumma anjana minan nari ko anjahu minan nari afwan. Yace ya Allah na gode wa Allah da ya alhamdulillah ko yace na gode wa Allah da ya kubutar da wannan bawan Allah daga barin shiga wuta. To manzo Allah yana zaman lafiya da kowa, kar wani mai dangalallen wando ya zo ya ce kafire ne ba ba ruwanka da shi. Sadatu ka girmama kowa, aikin Annabi Muhammadu ne. An zo an wuce da gawar bai hude, manzo Allah ya miƙe ya girmama ta. Sabai suka ce ya Rasulullahi ba musulmi bane, ba Yahude ne. Yace ba Yahude ba mutum bane. Love the creators even for the sake of the creator. Annabi Muhammadu. So da haka mu almajiran Shehu mu kowa ne ma ko mu na kowa ne. Mu kowa namu ne. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu kafirai sun fito daga Yaman suka zo masallacin Annabi Muhammadu. Idan lokacin sallah yayi a zo a yi sallah, idan lokacin addinin su na Kiristanci yayi su tashi su yi addinin su.